ya zama tashin hankali. Wacce kishin ce yawa yare. Wayo rike mata wani ya zama tashin hankali. Wacce kishin ce yawa yare. Na yi da na sani auren zamani. Na yi auren mata hudu tun na saurayi. So ya jawo mini ne ya alkawari. Fati Aisha Husna da Ummi min ya aure da su sanadin alkawari. Wayo rike mata wani ya zama tashin hankali. Wacce kishin ce yawa yare. So Fati mai dawo. Yayyafin ruwa da take wanke zuciya. Zuciya ta tunanin ki take Fatima. Zuciya ta kuma haushin ka take Fatima. Tausaya mini ka take musguna mini Fati. faɗa mini kishiya ba kai mini Fati. Kai nake so ke kanki kin sani Fati. gun kama soyi. Wayo rike mata wani ya zama tashin hankali. Wacce kishin ce yawa yare. Ali ɗauko jita kaɗa jita aliji jita. Zo alijita na kaɗa mini jita. So ki dawo Aisha ya ke kare da ke bada ni. Kauna ce sansani ke nake so tuntuni. Gidan ka zambari don kuka cutar da ni. Ka sa na yi tagumi har ana mini sirri. Ki dawo Aisha ki bani ruwa na sha. Kin tafa Aisha wuya nisa na sha. Da sanki nake gani da kike mini lamuni. Kauna ce sansani ki nake so tuntuni. Wayo rike mata wani ya zama tashin hankali. Wacce kishin ce yawa yare. Husna kin zama matata mai kyau da nagarta. Kin ga ke zan fifita mace ita aljannarta. Na kafar mijinta. Ka faɗa mini aure ba za ka karo ba. Tausaya mini na yau da kwanda ban kai ba. Tun a farko ban san ƙarya kake ba. In na faɗa miki ai ba za ki karɓa ba. Yanzu ne zan bar ma gidanka na yi tafiya ta ni. A ki canza tunani ki na fi so cikinsu wasu na ki duba. Wayo rike mata wani ya zama tashin hankali. Wacce kishin ce yawa yare. Wayo ummi ta yi na so na faɗa ummi sai na yi shayi. Ka ga gidan ka bar shi yanzu zai yi. In kin tafi ummi ya sanye. Tsananin ƙaunar ka take sana hawaye. Wayo rike mata wani ya zama tashin hankali. Wacce kishin ce yawa yare.
rike mata hudiya sama tashin hankali kowace kishin ce